Assalamu alaikum warahmatullah. So yanda za ku yi claiming ɗin NotPay ɗinku, na ga wasu suna ta samun issue. So a gurguje kawai ka zo ka taɓa wannan claim ɗin sorry, kafin nan ya kamata ka je ka yi importing ɗin passphrase ɗinka a cikin passphrase ɗinka na Phantom Wallet, za ka je ka yi importing zuwa cikin OKX. So yanda za ka yi shi ne, yanzu za ka zo ka taɓa nan wajen a cikin Phantom Wallet ɗinka, sai ka taɓa nan. Bayan ka taɓa, sai ka zo ka taɓa wannan rubutun ko wannan wallet ɗin da nake da su ne, kun gane? So kowacce ɗaya daga ciki za ka iya amfani da ita. Sai ka taɓa, in ka taɓa zai tambaye ka saka me? Ka saka thumbprint ɗinka, za ka ga secret abun nan ɗinka. Shikenan. Bayan ka kwafe su, sai ka zo ka buɗe cikin MetaMask ɗinka. So bayan ka zo ka yi me sunan shi? Ka zo ka yi buɗe MetaMask ɗinka misali haka. So sai ka zo ka taɓa wannan line ɗin. Sai ka taɓa shi. In ka taɓa, zai kawo maka nan page ɗin. Yauwa, in ka zo ka a ƙasan nan wajen, za ku ga an rubuta me sunan shi? Add wallet. An gane? Sai ka zo ka danna ƙasan nan. Bari in nuna muku shi. Nan wajen za ku ga an rubuta add wallet. Sai ka taɓa. So bayan ka zo ka taɓa, sai ka zo zai kawo ka nan. To yanda za ka yi shi ne, sai ka zo ka taɓa wannan import ɗin. Sai ka taɓa. Sai ka zo ka taɓa seed phrase ko private key. Sai ka taɓa. Shikenan sai ka danna OK. Sai ka zo ka nan wajen sai ka yi pasting ɗin wa'innan seed phrase ɗin naka da ka kwafo a cikin Solana wallet ɗinka. So bayan ka gama ka yi, sai ka dawo cikin dApp browser. Akwai abin da ake cewa dApp browser. Kun gane? MetaMask ma suna da browser. Suna da browser, inbuilt browser. So yanda za ku yi shi ne, za ku zo ku taɓa nan wajen. Bayan kun taɓa, sai ka taɓa nan. Sai ka zo ka saman nan wajen. Sai ka yi pasting wannan link ɗin na cikin me? Wannan link ɗin. So kamar yadda kuke gani, wannan link ɗin za ku kwafa. Wato har yanzu Telegram suna da bug. Sai ka zo ka yi wannan. Sai ka kwafe shi haka. Sai ka dawo. Sai ka zo ka yi nan. Sai ka yi pasting haka. So in ka yi pasting, za ka ga ya kawo maka abubuwa guda biyu. Za ka ga akwai wannan, akwai wannan. To yanda za ka yi shi ne, za ka yi amfani da wannan ne, ba wannan ba. Kun gane? Ba wannan ba. Wannan za ku yi amfani da shi. So sai ku taɓa. In kuka taɓa wannan, shi ne zai buɗe muku a cikin MetaMask browser. In kuma a cikin OKX browser kenan. In kuma ku taɓa wannan, so zai buɗe muku ne a cikin Google. Don haka ba zai ba ku damar ku yi ba. So wannan shi za ku ɗauka na farkon. Sai ku taɓa shi. Kuna taɓa shi zai wuce. Zai ce muku waye, zai kawo muku wani message. Sai ku yi confirming. In ku sa OK, shikenan za ta yi muku haka. Kun ga wani lokacin suna cewa suna verifying. To wani lokacin za su ce muku verification failed. To amma sai kuma kawai ku ga ya buɗe. So bayan page ɗin ya buɗe, zai ba ku dama ku yi connecting. Kamar yadda na faɗa muku, dole sai kana da 0.02 Sol. 0.02. Abin da suke ɗauka bai wuce 0.0001 ma. To amma su dole kana da balance ɗin 0.002. Dole sai kana da shi kafin ka iya claiming. Ga shi dai ba wai duka za su ɗauka ba. A cikin ka kasa kashi 100, bai fi kashi 10 za su ɗauka ba. So amma dole sai kana da wannan abun. Sai ka zo a nan wajen za ku ga nan bari ne. Kun ga na yi canceling. To sai ka zo ka taɓa kai connecting wallet. Kana taɓawa haka, kun ga zai kawo muku Phantom ko wannan, sai ka taɓa wannan. Dole za ka iya taɓa wannan ma, amma yanzu saboda for the sake of this video, ka yi amfani da OKX wallet. Tunda ai ka yi importing ko, shikenan sai ka yi scrolling. Za ku ga wani guji. In kuma page ɗin wani lokacin za ku ga yana nuna muku incomplete. To yanda za ku yi shi ne, za ku zo ku taɓa wannan ƙasan. Akwai layuka guda 3 ta ɓangaren ƙasan nan, wannan gurin, ɗigo guda 3 nan. Sai ku taɓa shi. Sai ku yi selecting ɗin switch to desktop mode. So bayan kun taɓa switch to desktop mode, zai buɗe muku page haka. Kamar yadda kuke gani, zai buɗe muku haka. So in ba ka da wannan 0.02 ɗin, to ba zai yi ba. Don haka in ka tashi turawa, ko da 0.02 kake da shi, in dai bai haura 0.021 ba haka, to ba za su yi detecting ɗinsa ba. Cewa za su yi insufficient kake da shi. Don haka in za ku tura, ku saka 0
saka 0.021. An gane ai. Saboda ya kasance kun bar wannan ɗin kun koma wani. Ma'ana wannan ɗin ya fi wannan yawa. An gane? So kuna yi a ƙasan nan a wajejen nan haka za ku ga wani box sai ku yi ticking ɗin shi haka. Kun gane irin wannan tick ɗin sai ku ga claim a ƙasa. Shikenan sai ku danna claim. Wani lokacin in kuka yi claim ɗin zai ku ga baya yi. To amma ku ƙara refresh sai ku yi. Kuna yi za ku zo ku gan shi ya faɗo a cikin wallet ɗinku. Kuna zuwa cikin MetaMask ɗinku, Solana wallet ɗinku ko Phantom wallet za ku ga ya fito. So wannan shi ne.